Boom, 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 boom. Shin kama baka san nasar ɗin ta gama, eh? Kambura uban nan yau suka sai da tuɗin ta ga ɗan shege. Wallahi shekaran jini da abokai na mun shan sigari. Kambura uban nan sai na halaka. Ni haka da ladan ubanka. Awu ba bari kai nake. Wannan wallahi ma bai da birki. Wayyo mutuwa. Wallahi ba da ni ba. Allah ya san min ga dan gano. Wallahi na so a ce ba halaka. Kambura uban nan. Kai wanda wani ɗaya kwayo kai gano din da magana shi. Kai Donadu wallahi na gode. Wayyo mutuwa. Kambura uban nan. Mama ta hin. Wayyo mama ta hin. Kai wayo Donadu bai da birki. Wala bare kallo gaba na. Kai an kai ne ka kunta wannan kai mutane za su zaune me ka faruwa bara na fita gaga wallahi saboda mutanen da kare ko ni ne yalo idan kuna son ku kasance da mu ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa mun gode nan da kare ko mun iso wallahi mun iso kambura wannan wallahi ma bane kan bira da naka so a kamin da kunu kai wallahi dana yanzu kan ka huta wayo wallahi sai na bubban ki gidan wallahi tallahi wanga kan wallahi sai ya halaka mu wayo da mutuwa kai da Allah da mutane kai saboda me kan buga to a yau dai za mu yi karatu akan Mr. Yalo da shi da ɗaya ne wallahi suna cin amanar mu wallahi ba mu taɓa yahewa na rantsi da Allah sai mun halaka su sai mun kai su gidan yari na tafiya ta ya ho mun tsere kai me sai wai an kai wallahi tallahi ji na halaka toci gaba ɗaya ke ga sabon mashin din gano wallahi tallahi aji shi ne kai saboda wallahi jin daɗi ne kai